a barwa Allah hankali saraki magana jari faɗa alheri lafiya saraki tafi mai tambari na sarki faɗi zancen kawai gida Yusuf ka daga zamanin kayayi mai uwa ba shi wata alkhairi to tafi da ija mu je birnin fali ka daga lokacin mu yayi dan masanin gaukari Yusuf da ɗayan lokacin sabari ne ka cira zamanin mu yayi a gidan Allah a barwa Allah hankali saraki magana jari faɗa alkhairi lafiya saraki tafi mai tambari na sarki faɗi zancen kawai gida Yusuf ka daga zamanin ka yayi mai uwa ba shi wata alkhairi tafi da ja mu je birnin fali ka daga lokacin mu yayi da masanin gaukari Yusuf da ɗayan lokacin saraki ne ka cira zamanin ka yayi bismillahi rabbana sarkin iko ne a ko'ina Allah shine almalikuna sarkin mulki ne a ko'ina Allah Allah alfatahuna sarkin buɗi ne a ko'ina Allah shine arrazikuna shine ka azarta ma ko'ina Allah shine alkhaliquna shine ko'ina Allah yayi ko dayan ina Allah yayi aljanna da ba Allah yayi duk diyan ina Allah roko rabbi kai salati kuma da mai wafati alihi sahabi har tabi'ai na manzo yanzu mun zo mu fara waka kuma dan masanin ko karubar dan fala lafiya launi mutumin nan na Bauchi to kai za mu je kiɗa sarki da ba za mu zo da gangan ba Yusuf Ibrahim Gaukaru kifi masu motsin kangaru tashi dai mu je motsa taro in ka furgice watsa taro inda lafiya hadda taro lafiyar ka mai ba da tsoro bar dan fali ka ci ka sha maki ka tara gabas cinya tsoro baka hassada a bandarowa lafiyar ka na nan ka dora ka riga su sauka lafiya ka ishe su mai san al'umma tunda addu'a ka rage da ka samu tallafar bai lafiya saraki tafi da zamanin ka da Yusuf Yusuf motar aiki da masanin goka da jirgi lafiya saraki tafi da zamanin ka da Yusuf Yusuf motar aiki da masanin goka da jirgi lafiya saraki tafi da zamanin ka da Yusuf Yusuf motar aiki da masanin Yusuf mai mutane ne Yusuf mai mutane ne mai zarabin iyaye ne mai taimakon iyaye ne mai taimakon iyaye ne mai taimakon matasa ne mai taimakon matasa ne mai ilimi na addini mai ilimi na zamani ya je karatu har yayi karatu ne ma yake ta yi Yusuf inan yayi firamare Yusuf lamin su na firamare in ka je nan ka ce da su Yusuf mai duburi na ce kar ka manta in ka je sai ka ce Yusuf sannan fatas ku teaching college anan yayi sakandare Yusuf ya kare lafiya Yusuf sannan Kaduna Polytechnic bayan sakandare Yusuf sannan ATBU Bauchi jami'a nan ta fawo balewa a wannan da ke cikin Bauchi sannan college of accountancy nan Jos idan ka bar Bauchi ya fara lafiya kunce ya kare lafiya kunce sannan in gangaro aiki da farko ma'aji ne da gaske anan hedikwatar Bauchi ya fara lafiya nan ma ya kare lafiya shi ma sannan ya zama auditor a da suji local government nan ma ya fara lafiya shi ma ya kare lafiya nan ma sannan teacher service commission Bauchi ya karbi wannan ma ya fara lafiya shi ma ya kare lafiya nan ma sannan ya zama farkon accountant Bauchi na ji wannan ma ma'aikatar da ke buga duk jaridu hada takardu ma ya fara lafiya shi ma ya kare lafiya nan ma sannan accountant ne shi public complaint commission Bauchi bai ayyuka na wasa ba ya fara lafiya shi ma ya kare lafiya nan ma sannan ya dawo INEC a Bauchi nan ma bai zo da wasa ba ya fara lafiya shi ma ya kare lafiya nan ma kuma komai gaban ake nema sannan ya zama chief accountant health management board Bauchi ya fara lafiya nan ma ya kare lafiya nan ma sannan member assistant sharing Bauchi ne da Gombe kuma ya fara lafiya shi ma ya kare lafiya nan ma sannan ya rike chief accountant works and support Bauchi ya fara lafiya shi ma ya kare lafiya nan ma sannan Bauchi su ta gabati a
education na ji wannan ma ya fara lafiya shi ma ya kare lafiya nan ma director finance and accountant can ministrin bauchi ta education na ji wannan ma ya fara lafiya nan ma shine akan yake kama lafiyar ka bai girma ko addu'a muke yi ma kuma addu'a muke yi ma Allah ya kara alfama Allah ya jima da din girma to in gaskiyar ka take waye ka to ko ina take gunka sai al'umma su karbe ka sannan su baka girman ka to ku al'umma ji zance na me za ku ce wa babbana in ya fito mu tarbe shi sannan mu ba shi girman shi zaki dirin kana tsoratar da manyan bare kananan ba to kaga a gare su ka gundure su ba gaskiyar suke so ta ya za mu samu tabakarka mai kokari irin naka mai jan hali irin naka mai gaskiya irin taka mai ayyuka irin naka Allah dai ya kare ka ne ka mai garkuwa da tsoron Allah a kowace ba ka ba dan shi ba kunya ga mu'mini imani ba izgiri muke yi ba sannan tsiran da Allah ke so ko ba ruwa ba zai kawo ba bardan fali ka cancanta akai za ka goye na da uwarta har ma ka goye jikokinta tafi mu bi ka bardan fali ba za ka ba mu gangan ba dan masani fa sai mai ilimi ilimin sanin addini da rayuwa a bar yin koyi ba wai ga masu tsoro ba ne rago da rigar sadi ko ya saka ta sai ta kuma ga damuna uwar albarka komai ka ba ta sai ta nan ka ranar biki ake yin guda ga ruwa abin cire dauda to dai nazar gare mana hanya a zoman gidan mu ne ya tsinci zoman gidan yana tsere ne to za shi baka mamaki a dai karnuka sakanta da shi yakan ba da hankula shi mai ko a baki an mai da kyawun abin da bai zo gare ka ba kar ka mai shiri kaje to kai za mu je shiri kuma kyan gidan da ba dai gidan ku baban da fanka ba kaji shin Yusuf ko yana aiki sarki ko ina yake aiki ni ma ko ina nake aiki kai ta je ka kama da kanka ba wai irin na shirme ba mai hasada yana nima ba hasada muke ma ba kuma ba muke ma ba zance ake da mai girma zance ake da mai bada ayyuka kai da dan saki kan zo kada da kanka dai sarki manyan kasa suna dawo yara ba a san suna mira ina Hamidu na ce mai sarki Hamidun yana fi kuma in kai kiɗan ya ce yayi kuma in yayyaba yana yayi dan madama mun gaishe ka tunda kaga ka gaishe mu mai biyan mu sai mun bi shi in ka so mu sai mun soka in ka gan mu sai mun ganka dan madama mun gaishe ka dan madaman akuya muna abu lafiya sarki to za mu gangara can das ne in mun je wadan masanin su mi gaisuwa mana aban girma in mun so mu ba shi alaji ko mu ce alassafu na ni ba za shi kasa amsa mana jin fali yana nan haja Adamu mun gaishe ka Adamu Umar Gokaru namu accountant janar gaishe ka na Bauchi kai ma ina gaishe ka inda ka gan mu sai ka gan mu kuma ka gan mu sai ka gane mu ma mun ganka sai mun ganka dan masani yana gaishe ka Yusuf Ibrahim na gaishe ka lafiya dan sarkin yayi ba za mu bar kiɗi dan kai ma Allah dafa mana Allah kare mu kai mana arziki duniya da lahira